ji Aminu mai nasara mai makogwaron zinare tuntumin mawaka zakaran mawakan Kano yan kwabai section su takura mun wai na yi musu wanda mu waka sarkin waka Aminu mai nasara menene haka wai in musu wakar Allah ka gulma raba mu da wai wata ce ta haihu Wace ce? na faɗa musu wai wace ce ka faɗa musu wace ban ce? sani ba ni a to ba shikenan dan Muhammadu Sani jikan Ibrahim na ce ban sani ba ni amma ba ba san me ku biya ce ni ba na harkar gulma ba na sabgar gulma ba magulmaci ne ni Kana ba mawakan Kano yawa ban sani ba ban san wacce ta kotse ba ba mu san wacce ta kotse ba wace ce oho kai idan ma mun sani dan ai ba cikin mu ne ba cikin ta Bare ne kuwa. ba cikin mu ne ba cikin ta ne ba ni nayi cikin kai kwartanta ne to ina ruwa na kin ji ya gunda me ni kin ji ya gunda me ni kun takura mini wai ne muku waka Allahu to wace ce ta haihu oho ban sani ba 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 su sani kuma ba ku sani ba to kun ga ba ai ba kenan labarin banza labarin kanzan kanzan kurege kai labarin ƙarya ne wanda haka yake zakara da ba zakara mu cire na asabugar banza mu cire na a harkar banza haka ne harkar jita jita ta ba ma yi ni ba na yi wannan haka sai na samu tabbaci sai mun samu sahihin labari sai muna da tabbaci muke ba da labari da ba mu samu mai nasara ba na asabugar ba za mu yi waka ba ma sabugar banza ba ma kuma ba ma munafunci amma in ta tabbata akwai wakan suna canjumin matasa Aminu mai nasara kenan nake ga muku mai makogwaron zinare na Isha ba gaba da gaba ba